Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah kamar da zan da koyar da kai kamar da bayanan ta nan mai suna Salifas STV. A share wurin ka fa'alin fina-finai yau ga mutane da wani fim mai suna neman yanci. Wannan fim mai suna neman yanci fim ne wanda ke fassara sultan ne kuma su kamfanin sultan suka fassara shi da staff ne wanda yake aiki nan ga mai bukata kallo wannan fim da bukata kallo wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Domin shi ne zai ba shi dama ya samu da yadda zai samu kullum sai na zai kallo wannan fim. Shi da wannan channel namu Salifas STV. Muna ɗora muku fina-finai masu makullan shiri ne. Kada mai bukatar kallon fina-finan da ba su da makullan sirri. Sai da irin lambobin mu wanda muka ajiye a farko wannan bidiyon ko kuma ya je kasan description. Akwai lambobin wanda tun taɓa za a yi mai ƙarin bayani da zai samu dama ya shiga wannan tsari na biyan kuɗi duk wata na group wanda ake saka fina-finai a kowace rana tsari ne na biyan kuɗi duk wata. Kenan ga mai bukata yan uwa zai tuntuɓi lambobin mu za a yi mai ƙarin bayani da zai samu dama ya shiga wannan group ɗin mai suna group wanda ake saka fina-finai a kowace rana. Amma da wannan zo ga farko wannan channel namu ka daure ka danna mana alama subscribe sannan ka danna mana alamar karata da zarar mun ɗora sabon shiri da a sanar da kai sannan kuma ka danna mana alamar liking domin shi ne ke ƙara ba YouTube dama sai sadda bidiyon ga sauran amma wasu wanda ba su kallo ba su ma su kallo. Kuma sannan ka danna mana alamar sharing ɗin nan kan aika mana sharing ɗin channel namu a cikin wani group da kake mu'amala wanda kake amfani da shi ko wanda uwan ka kake mu'amala da shi kana aika tura mai link na wannan bidiyon domin shi ma ya amfani da wannan channel namu mai suna Salifas STV. An aza kuma jama'a ɗora muku fina-finai masu makullan sirri ne kenan ku za ku duba da kyau. Fina-finan da muke ɗora kuma muna ɗora muku makullan sirri ne rubuta su ne ake ba faɗin su ne ake ba rubuta su ne ake kusa ku rika duba da kyau ga sun ana gwaji da fararen rubutu kenan kusa ku duba da kyau su ne makullan sirrin da ake gwaji wanda kuke gani ana gwada su da fararen rubutun nan sun wanda ake gwaji da fararen rubutu su ne makullan sirri na kallon wannan fim mai suna neman yanci. Idan ɗan da wannan zan kana farko wannan tunan namu da Allah ka daure kamar ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka danna kararawa dai da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da subscribe shine wanda kuke ganin farin rubutun nan da kuke ganin alamar rubutun nan kan aika danna mana sha sannan kuma ka taɓa alamar kararawa dai da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri za su sanar da kai cewa channel namu ya ƙara ɗora wani sabon shiri sannan yan uwa sannan a rika danna mana like domin like shi ma na ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma shi ne ke ƙara ba YouTube dama su sada bidiyon ga sauran yan wasu wanda ba su kallo wasu ma su kallo. Danna mana like yana da matuƙar amfani sosai sannan kuma wani alamar ta share da kuke gani shi ne in kana da wani gurbi ko kuma kana da wani kuke ma'amala shi kana ka tura mana link na channel namu domin shi ma amfani da wannan channel STV. Shi da wannan channel namu na ɗora muku fina-finai wanda suke suna da makullan sirri ga duk mai buƙatar kallon fina-finan da ba su da makullan sirri akwai lambobin suna na wanda muka ajiye a farkon wannan bidiyon kuma mutum ya je ƙasan description lambobi wanda da wanda za a yi ƙarin bayani yadda zai iya samu dama ya shiga wannan tsari na biyan kuɗi duk wata kuma wannan tsari na biyan kuɗi kowace ƙasa kake ta duniya yana yi kowace ƙasa kake ta duniya za ka tuɗi lambobin ne kuma za a ma ƙarin bayani za ka samu dama haka ka turo wannan kuɗin sannan za ka yi a saka cikin gurufin da farko na tsari na biyan kuɗi duk wata wanda ake tura fina-finai a kowace rana kuma ba fina-finai masu makullan sirri ba fim ne kawai za a tura maka za ka yi daure da in fim ne kawai kai kallon shi idan mai buƙata wannan garaɓasa na ta waje shi akwai lambobin masu nan zai tuntuɓa za a yi ƙarin bayani yadda zai iya samu dama har ya shiga wannan tsari na biyan kuɗi duk wata tsari wanda yake na da matuƙar amfani don za a manta idan wannan zuwa ganin farko a wannan channel namu ka daure ka danna mana alamar subscribe sun da kuke ganin alamar farin rubutun nan saboda YouTube sun tana tsari inda kuke ganin alamar farin rubutu ka daure ka danna mana share wannan subscribers kenan da kuke gani shine ke ƙara mana ƙwarin gwiwa da kama ku shahararren fina-finai a duk lokacin da muka same su. Sannan ka danna ƙararrawa domin ƙararrawa ita ke ba YouTube dama da zarar mun ɗora sabon shiri za su na da cewa ga channel namu ya ƙara ɗora sabon shiri sannan ka danna mana alamar like domin like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai kuma yana ƙara ma YouTube ɗin su karan kansu dama yana ƙara YouTube ɗin karan kansu bidiyon su isar da shi ga 'yan uwa wasu wanda ba su kallo wasu ma su kallo wannan channel namu su kallo wannan bidiyon namu da muka ɗora mai suna neman yanci wannan fim da kuke gani daga sultan suka fassara shi kuma gaskiya fassarar fim ɗin yayi fassarar fim ɗin yayi daidai fassarar fim ɗin yayi kenan 'yan uwa a daure a riƙa kallon wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe domin a samu da za a samu makullan sirrin da za a kalli wannan fim. Wannan kuma ga mai buƙatar kallon fina-finai wanda ba su da makullan sirri wanda ba sai mutum ya sa makullan sirri ba kuma ba zai same su ta YouTube da hanyar sauƙi ba to shi ne zai tuntuɓe mu za a sa shi tsari na biyan kuɗi duk wata wanda zai riƙa samun fina-finai a kowace rana ana saka fina-finai sabbin fitowa kuma amma a rika danna mana subscribe wanda bai danna mana subscribe ba sai danna mana subscribe sannan kuma ya danna mana alamar ƙarawa sai da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da shi
za manta da tsari na biyan kuɗi duk wata da muka ce za manta da tsari na biyan kuɗi duk wata wanda mai bukata akwai lambobin mu suna nan wanda zai tuntuɓa za mu ƙarin bayani yadda zai iya samu damar har ya shiga wannan gurbin shi da wannan tsari na biyan kuɗi duk wata kowace ƙasa ta duniya na yi kowace ƙasa ta duniya zai za ka tuntuɓi lambobin mu ne wanda ke farkon wannan bidiyon ko kuma ƙasan description muna lambobi zai tuntuɓe mu za mu ƙarin bayani da ya samu dama har ya shiga wannan tsari na biyan kuɗi duk wata. Shi wannan tsari na biyan kuɗi duk wata yana da matuƙar amfani sosai yanzu ma a rika daurewa ana danna mana subscribers domin subscribers ɗin shi ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai ta kawo muku shahararrun fina-finai a wannan channel namu mai suna Salihu SSTV da ma kamar da kusa ne channel sai wata take muna kawo muku shahararrun fina-finai a wannan channel namu mai suna Salihu SSTV kuma sababbin fina-finai ne muke kawo muku kuma a rika daurewa ana danna mana subscribers sannan ana danna mana ƙarawa domin shi ne ke ba mutum dama da zarar mu ɗora sabon shiri ba sai yana da link in bidiyon ba YouTube za su sanar da shi cewa channel namu ya ƙara ɗora wani sabon shiri.